alaihi wa alihi wa sallam yana cewa daren 24 ga watan Ramadan duk wanda yayi sallah raka'a 8 Fatiha da abin da ya sauwaka kamar yayi aikin hajji da umara ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda yayi sallah raka'a 8 a daren 26 ga watan Ramadan yana mai karanta Fatiha da abin da ya sauwaka Allah zai gafarta maka. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda yayi sallah a daren 27 ga watan Ramadan sallar ta kasance kamar haka: ana yin sallar ce raka'a 4, ana karanta Fatiha da tabara kafa ɗaya, idan kuma baka iya tabara ba sai ka karanta qul huwa 25 a kowace raka'a a maimakon ta. Allah zai gafarta maka da iyayenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda yayi sallah raka'a 6 a daren 28 ga watan Ramadan ana sallolin ne kamar haka: ana karanta Fatiha da kursiyu kafa 10, inna anzalnahu kafa 10, qul huwa kafa 10. Bayan sallama sai ayi salatin annabi kafa 100, Allah zai gafarta maka. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a daren 29 ga watan Ramadan duk wanda yayi sallah raka'a 2 Fatiha da qul huwa 20 zai kasance daga cikin wayanda aka gafarta musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda yayi sallah raka'a 12 a daren 30 ga watan Ramadan Fatiha kafa 1, qul huwa 20 bayan sallama sai ayi salatin annabi 100, Allah zai gafarta maka.